ba dai gidan sarki ba shine gidan saraki. To gidan sarkin Kano Ado ba wanda bai san Inuwa Waya ba. In kin je zaki magana da sarkin Kano kansa, Allah ce miki sarki ya zama uba, amma a keɓe in zaki magana shi zai ce miki abokin Inuwa Waya ne shi, duk da sarki uba ne. Ki je wajen sarkin Bichi a keɓe in zaki interview da shi zai ce miki Inuwa Waya abokina ne. Idan kika ɗauka gidan sarauta ne, gidan malanta da gidan kuɗi, ba inda za ki samu wanda. Masu kallo barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin raba gardama. Har kullum idan ba ku manta ba, shirin raba gardama shiri ne da yake fita waje ya ɗauko muku batutuwan al'umma dangane da mai girma Malam Inuwa Waya mai lakabin raba gardama. A yau mun sake kasancewa da babban bakonmu Malam Sunusi Abbas Sunusi, wanda aka fi sani da Baba, kuma babban amini ne a wajen Malam Inuwa Waya. Malam Sunusi, barkanmu da shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ina mai godiya da farin ciki bisa wannan gayyata da aka yi min, bisa wannan zama da zamu akan tattauna da zamu akan raba gardama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ji mutan gari da yawa suna yaban Malam Inuwa Waya. Shin me zaka iya cewa akan haka? To alhamdulillah, kin san halayya ita ce take sai da mutum. To ba shakka mutan gari da suke yabo na halayyar Malam Inuwa Waya, a gaskiya ko harsashe suka yi an dace da harsashen, saboda ni kamar yadda na gaya miki da abin da na gaya miki a kansa, ko rantsuwa zan miki ta kafara na san haka yake, ko ban exaggeration na ƙara abin da zan gaya miki ko rage shi ba. Mutum ne mai kirki, ko mutum ne mai faran-faran da jama'a, kuma he cut across every strata, ko duk wani jinsi na mutane, musamman a Kano babu inda ba a san Inuwa Waya ba. Sai nake mamakin ma mutanen da za su zo su ce wai ba a san shi ba. Duk wanda ya isa a Kano ya san Inuwa Waya, ya san raba gardama, Ya san shi, ya san waye. Idan kika ɗauka gidan sarauta dai da gidan malanta da gidan kuɗi, ba inda za ki je ba ki samu wanda isan Inuwa Waya ba. Babu wani gida da za ki je ba za ki, zan baki assignment ma ki je duk waɗannan gidajen da na gaya miki, ki samu 'yan gidan, na tabbatar miki ko mutum ɗaya ko biyu ko uku ko abin da ya haka sun san shi, kuma za su ce ai abokinmu ne, mutuminmu ne. Idan kika ɗauka gidan sarauta ne da gidan malanta da gidan kuɗi, ba inda za ki je ba ki samu wanda isan Inuwa Waya ba. Babu wani gida da za ki je a Kano ba dai gidan sarki ba shine gidan saraki. To gidan sarkin Kano Ado ba wanda bai san Inuwa Waya ba. In kin je zaki magana da sarkin Kano kansa, Allah ce miki sarki ya zama uba, amma a keɓe in zaki magana shi zai ce miki abokin Inuwa Waya ne shi, duk da sarki uba ne. Ki je wajen sarkin Bichi a keɓe in zaki interview da shi zai ce miki Inuwa Waya abokina ne. Ba gidan sarauta ba kenan. To duk wani gida da ya shura na sarauta a Kano akwai mutumin da ya san Inuwa Waya, kuma zai ce miki akwai alaka mai ƙarfi wacce take ta abota ta sanayya tsakanin su da shi. Ki tafi gidan Amin dan tata. Amin dan tata ya san waye Inuwa Waya. Taji ba shine ɗansa ba? Ki je ki tambaye shi, zai baki labarin waye Inuwa Waya. Ki tafi gidan Isiyaka Rabi, ki yi bincike, za su gaya miki a cikin gidan akwai abokan Inuwa Waya. Ba su ne masu kudi a Kano ba? To kuma duk mutumin da ya kai shekara 50 sama a Kano, ki tafi gidan Ubawuru, ‘ya'yan gidan sun san waye Inuwa Waya. Ki je gidan Ado Dan Dawaki, za ki je ki samu abokan Inuwa Waya. Ki je gidan na Babu da Masi, za ki je ki samu abokan Inuwa Waya. Ki je gidan Baban La'ila, za ki je ki tambaya akwai abokan Inuwa Waya. Ki je gidan Baba na Begu, ki je ki tambaya
za a ce miki akwai abokan inuwa waya. Duk wanda ya shahara ko gidan malamai, ki je gidan Shehu Nasiru Kabara ki tambayi Halifa Malam Shehu Karibullah zai ce miki ya san raba gardama inuwa waya. Ki tafi gidan Shehu Mai Hula, Shehu zai ce miki ya san raba gardama. Idan kika zo ki je Fage ma gidan Sanda Mai Barewa za a ce miki an san raba gardama. Shehu zai ce miki ya san raba gardama. Idan kika zo ki je Fage ma gidan Sanda Mai Barewa za a ce miki an san raba gardama.